mazauni ba akan sona da kike nema. Alƙawari kaya ne wanda ya ci ba za ya ga daidai ba. Dan ni dai na san ka so a so ka rai da akwai daɗi, amma ki haƙuri ki zagaya fagari da akwai faɗi. Na san zafin so a zuciya amma wasu na kauɗi. Ke da ki nazari a zuciya ban zama masoyi ba. Ita dai soyayya cikin jiki fa a zuci take kango, amma kin dage gare ki wai ni za na zamo bango. Zuciyata ba kowa a cikinta a zaune take kango. To ni zan nazari a zuciya ba zan ki na duba ba. So dai na gaskiya shine so yadda nake kallo, amma in na fito ta ko'ina wai sai na ga kin fullo. Kin jajirce dan na so ki duka gari wasu na kallo. Yaudarar ku ta mata a bar gudu ce ke baki hanga ba. Wata rana ina a zaune a ɗaki ni da abokaina, ga waya na ɗauka da ni da suna kallon hotona. Sai na ga kira na ta cikin wayata nan